idan kana son zuciyarka ta rinka yin kyau, ta zamanto salihar zuciya nagartacciya, to ka rinka yin shiru akan abin da bai shafe ka ba. In kaga mutane suna kutsawa cikin mutuncin mutane, su zagi wannan su bata wannan, kai ja bakinka kai shiru, dan ba abin da ya shafe ka. Zaka kubuta kuma zaka huta. Akwai wata magana annabi yana cewa man samata naja, wanda diye yawan shiru zai tsira. Shi yasa daga cikin halin annabi an ce yaksuru sumt, yana yawan shiru. Sai in an aiko masa da sako sai yayi magana, idan ba bayani zai ba sai ya shiru. Wannan yana daga cikin hali irin na manzo Allah. To amma yanzu mu ka san kamar rediyo ne faɗi ba a tambaye ka ba. Mutane kamar jira suke su samu abun magana. Baka san mutum ba amma kana magana a kansa. Baka taba zama da shi ba kuma kana da maganganu a kansa. Baka san halayyar gidansa ba amma kana da magana a gidansa. Mu a yanzu sake harshe muke yi, kamar mutane suna sake harshe yadda suka ga dama. Wannan ba rayuwa ce ta musulmi ba. Rayuwar musulmi ya zamanto yana da yawan shiru.